Dembe TV live YouTube domin samun wasanni masu kayatarwa kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura mun gode to ba haka nan Dembe TV live ke kallon mu a garin birnin Kebbi inda ga Bahago Ali kawo janan shi ne mai farin wando inda ga Musa Shago Ali kanan dalilin bangaren Jamu shi ne mai bakin wando Bahago Ali kawo je shi ne shine mai barin wando Allah shi ne social media wallahi in banna kai da wani ya ce isu jangu babu Najeriya amma wallahi ga kana kana nuna mu Allah ku aka bar ai sauya ka fetur in yi yana sa fetur wallahi ka fetur Musa ga lange Rashida Bahago Ali kawo ji na waje kana baka labari na ciki ko ka shigo alheri Allah ya kai ma ala kashi kamara ana kwafile a kashi kamara wurin dauka da Allah ana kwafile a yi hakuri kuma da Allah a yi hakuri a yi hakuri yau ha ta Bahago Ali kawo ji da shi da Musa Gelenge an riga an fara wada an fara wada an fara la ilaha illallah Musa Gelenge da shi da Bahago Ali kawo ji Bahago Ali kawo ji Musa Gelenge ka gura waje da kai miji kanka komai haka nan kai kuma muna yi da makada kuma ka ce ka ba mu kudi ta bande ci wallahi ba mu mada gura waje bane wallahi ba ni yace ba mu mada gura ba la ilaha illallah ba ba ni kawaji da shi da Musa Gelenge la ilaha illallah Musa Gelenge ba ba ni kawaji yau da suna makala cikin da bane wa wallahi cikin da bane cikin da bane la ilaha illallah Musa Gelenge ba ba ni kawaji ita ne ba shi ya wa kai ba shi la ilaha illallah la ilaha illallah ana rabbe la ilaha illallah wallahi la police ne Musa Gelenge inda ga Musa Gelenge ya buge Bahago Ali kawo ji a garin birnin Kebbi Dembe TV Live ta kallon mu a garin birnin Kebbi ina ganin dai seja seja oga seja seja ina bada gaisuwa ina bada gaisuwa so lalle sha ka zaburo ka shiri nuna wajajaye Bahago Ali kanan bello shine mai farin wando inda ga aljaniya ya tarasa nan aljaniya ya tarasa Dembe TV lauje kallon mu a garin birnin Kebbi kuma mai jan kalle a bayan sa ina ganin Bahago Ali kanan bello shine mai farin wando kuma yana da hullar kauraye ya riga an fara ko da yake kada a ce mun shiga gonar yan jarida Allah ya ro hakika wallahi hawla wala quwwata Ina ne sada buro kai kallo. Ina ne sada buro kai kallo. An ce ko gaza ne ba kuma. Ku lau banda kai. Wallahi ana ciya nan da ba. Allah ubangiji ba mai rabo sa'a. Da kai ali garin bello. Da shi da. Ya hayya ta ku da uba to. Ajali ya hayya. Lalle. Daga aljani hadira sanan ya kulle ma shago ali bello ali kana bello ciki. Inda ga aljani hadira sanan ya kulle ma shago ali kana bello ciki dan baya tsaya tsam. Dambe ya tsaya kaf shago Ali kanan bello aljaniya ya tarasa ya kulle mai ciki amma bai kashe shi ba
shago Ali kanan Bello bago Ali kanan Bello aljeriya ya tarasa ya kulle mai ciki a garin birnin Jabi amma bai kashe shi ba Masuri, Masuri, kai, Chasu, kai, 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 kai,